Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin tsaraba. Shirin da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na gani ina so. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. Sau nawa zan sanar da ke ki fita daga al'amarina idan na biye wa shawararki, ai da har yanzu ni ma bana duniyar. Ta fice ta barta a nan. Ina zaune a gefen Umma, ina rarrashi ta ki sakowa. Wai dan abban AQ ya ce yana son ta. Wai ita bata iya abun kunya ba. Nace haba Umma, ke ya kamata ki yi wa wani fada. Ba fa wuce auren nan kika yi ba. Kuma dan maganar su AQ? A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Ai Allah bai haramta ba, don alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umma ki amince, ni kaina zan fi samun kwanciyar hankali idan kina ɗakin ki. Na tabbata su Alhaji ma za su ji daɗin hakan. Muhammad ma ya ce, wallahi Umma mu dai baki da matsala ta wurinmu. Muna da ilimi, mu ba jahilai ba ne, bare mu hana ki yin aure. Mu farin cikinmu ne ma, da ƙyar ta amince, muna ta hira, muka ji hayaniya ta yi yawa a waje. Muhammad ya leƙa ya dawo, rike da baki ya ce, kai anti, duniya makaranta ce, kowa ya yi da kyau zai ga da kyau. Kewai ashe barauniya ce, aka kama ta tasa ta akuya, gashi can ana kewaya ta a gari. Yara suna ta yi mata ihu. Na ce wayyo Allah, na tausaya mata, wataƙila talauci ne ya dame ta har ya kai ta ga sata. Allah ka tsare mu. Ya ce kai ni, kin ma bani dariya. Tausayi? Ai har abada ba zan tausaya mata ba. Umma ta ce kai to, kana musulmi? Ba za ka ji tausayin ɗan uwanka musulmi ba? Na hana ka irin wannan mugun halin. Ya ce Allah ya huci zuciyarki Umma. Anti Fatima ce aka kama. Bayan an kama ta da satar akuya, jama'a da dama sun ce ta sha sace musu kaji har da ƙwayayensu. Taɓewar har ta kai ga siyar da tabar wiwi. Ba ki ga kuwa yadda aka yi mata jina-jina ba. Yanzu dai ga su can sun yi ofis ɗin 'yan sanda da ita. Muna jinjina wannan labari mai ban al'ajabi da takaici. Kowa dama ya ɗebo da zafi bakinsa. Mako uku da yin zancen aka ɗaura auren Umma da abban AQ. An sha shagali sosai. A Katsina ta tare a wani flat house da AQ ɗin ya siya wa abbansa. Khadija da Asiya suka liƙe sai sun bi ta. Ni na hana su, kar su hana su more amarcinsu. Yaya duk inda na yi yana liƙe da ni. Nan muka haɗu da Safwan cikin mamaki. Na ce shegen busa. Da kana nan, in ji kura da ta hangi biri a sama. Ya yi dariya ya ce, ashe kina nan, yadda na san ki daban dariya. Banda abinki, ai ke ce kika ɓuya. Ashe zan gane ki. Na ce, don me ba za ka gane ni ba? Kai ne fa na gama ka sauya. Ka zama kamilin magidanci. Ya ce, ba dole ba, mutum da iyalinsa. Na ce, kar da in ce kaya aure. Ya ce, kai shekara 3 kenan? Hajiya na gida da bebinta. Ya ce ke kuwa na ga kamar AQ rowarki yake. Sai na ce sha kuruminka, ai har ya siyar da ni. Kaga wanda ya shiga gidan can ya fito yanzu, to da shi za a yi insha Allah. Ya ce kai alhamdulillah, da gaske kike yi? Na ce wallahi saura bai fi kwana 42 ba. Ya ce ki ce in faɗa wa maman Hina ta yi shirin biki. Na ce su ne ma'amara ƙirjin biki. Yanzu ma don muna sauri ne ai da na je. Nan ya ƙaraso inda muke. Na faɗa masa Safwan ne abokin AQ. Ya ce wai dole sai mun bi Safwan ya nuna mana gidansa mu gaisa da hajiyarsa. Can muka fara zuwa ganin hajiyar tasa tana fama da kumburin jiki. Nana kuwa matarsa ina shiga kamar ta sanni har da ɗan wani rungumo ni. Na tsaya ina ta mamaki ce ke ce baƙuwa a gidan nan. Sunanki ya gauraye gidan nan. Surarki ce kawai muka yi kewa. Ke hatta surarki an sha ba mu labarinta. Shi yasa na gane nan fa muka barke da hira. Yar yarinyar su kyakkyawa mun tarar tana ta bacci. Da ƙyar muka rabu bayan na bata lambar wayata don mu rinka gaisawa. Kai ilimi fa yayi. Mai shi daban yake da jahili. Kwanaki 2 bayan maman Hina ta kira ni. Bayan mun gaisa ta sanar da ni cewa Hajiyar Safwan ta rasu. Na yi mata gaisuwa na ce ta yi wa mai gidanta kafin mu zo gobe insha Allah. Washe gari ni da yaya muka tafi
da anti Maimuna, amma da ƙyar ta yarda ta bi mu, wai kunya take ji. Bayan kwana ɗaya ne da zuwan mu kika kawo min ziyara, nan ne nake sanar da ke bikina ya kusa. Kika ce da baki zo ba, da ban sanar da ke bikin ba. Na ce miki a satin nan muke so mu zo ni da yaya. AQ ya ce zai raka mu. Kuma a wannan zuwan ne soyayya ta kullu tsakaninki da Muhammad. Kin ji takaitaccen tarihin rayuwata. Gashi yau kwana 2 ya rage bikina da yaya. Sa'adatu ta ce, gara da Allah ya sa kika takaita min wannan labarin, kar ƙwayar idona ta zazzago don kuka. Sai na ce ƙanina kuwa ba zai auri makauniya ba. Ta kai min duka ta ce, ba kya gaban angonki, bare ya rama miki. Na ce ke, ni fa antinki ce. Ta ce wayyo anti na tuba, kai na bisa wuya. Wayata ta yi ƙara. Sunan Mahabub ne ya fito. Na ce Sa'adatu, zan ji angona yana kira na. Idan zaman gaurancin ya ishe ki, zan turo miki abokin hira. Ta ce zan rama ne, ai akwai ranar ƙin dillanci. Ina fitowa ƙofar gidan Baba Aminu, domin nan ne gidan ƙunshin da muke zuwa. Wani daɗi ya kama ni a lokacin da naga Amisha, Aisha da Happiness. Na ce, oh my god! Ta ce, you are welcome my friend. Sannunku da zuwa. Na ce wa Amisha, ta ce, nice to meet you. Ita ma Aisha da Larabci muka gaisa. Abin ya burge yaya sosai. Ranar ba mu yi bacci ba sai kusan karfe 3 na dare. Hira kawai muke da labarin rayuwa. Washe gari gidan Alhaji ya ƙara hargitsewa da 'yan biki da abokan arziki. Ranar maman Hina ta ƙaraso. Amisha ce ta gyara min jikina da gashina, ta yi min kunshinsu na Indiya, amma jan lalle ne kawai. Na zuba sari daga cikin irin kayan da suke sawa na amare. Baka bambance ni da ita. Yaya da ya shigo ya ganni, wani marayan kallo ya yi min. Ya ji daɗin yadda ya ga na yi kyau sosai. Sai ya ce, kai amaryata kin haɗu, har kin gaji da haɗuwa. Na kalle shi na yi murmushi, na ce na gode mijina. Ranar biki, rana ce wadda na samu kaina a cikinta tare da farin ciki mai tarin yawa. Na yi ta godiya mai tarin yawa ga Ubangiji da ya yi min zaɓi na alkhairi, daidai da abin da zuciyata ke kwaɗayi. An ɗaura aurena da ni da yaya bayan an sauko daga sallar Juma'a. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan baƙi 'yan boko da manyan malamai. Labarin bikina ya karaɗe ko'ina a garinmu. Ni da yaya mun yi anko iri ɗaya. Bayan an gama ɗaurin aure, muka wuce reception. Za a je cin abinci. Yana sanye cikin shadda blue, ni kuma ina sanye cikin doguwar riga ta Pakistan, tare da babban mayafinsu na yafawa. Su ma irin tsarabar Aisha ce. Duk ilahirin jikina ƙamshi yake yana haske. Kunne da hannaye na sanye suke da lu'ulu'u. Yaya ne ya sako min a cikin lefena. Sai AQ da M Nasir su ne ƙawayen ango, uwa uba Safwan. Duk inda na yi idansu na kaina. Su Khadija an ci ado kamar masu zuwa zaben sarauniyar kyau. Kowa burge su suke yi a gurin nan. Ba za ka gane suna da ƙananan shekaru ba, dogaye ne amma ba su da ƙiba. An yi walima sosai, an ci an sha, alhamdulillah. Bayan mun dawo gida, an yi sallar magariba, motocin ɗaukar amarya suka zo. Na sha nasiha wurin Alhaji, haka ma momi. Umma da ta zo bikin fatan alkhairi kawai ta yi. Sai da aka fara biyawa da ni ta gidan maman yaya. Da za mu fita ta dafa min kai. Ta ce, Allah ya yi muku jagora, ya kare ku da duk wata fitina da ke cikin wannan aure, ya sa albarka a cikinsa tare da kawo muku zuri'a ta gari. Mutanen da suke gurin suka ce amin. Daga nan aka kai ni gidana da ke unguwar Alkali. Ban yi mamakin ganin abin da aka zuba a gidan ba. Alhamdulillah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ranar Asabar aka yi walima a gidan mama. An yi wa'azi sosai, manyan malamai da dama maza da mata sun halarci taron. An kori ƙarya yayin da gaskiya ta zauna da duga-diginta. A gidan Alhaji su Amisha suka kwana, washe gari suka ɗaga zuwa ƙasashensu. Kamar kar mu rabu, lallai ba abin da ya kai zumunci daɗi. Ya shigo ya same ni a zaune a gefen gado. Na yi tagumi, ya ƙaraso da sauri, ya ce, Subhanallah, me yake faruwa na ga kin yi tagumi? Na girgiza kai na rufe fuskata, yau duk wani kunyarsa nake ji. Ya ce zo mu je mu yi nafila. Ban yi musu ba, na tashi na bishi muka ɗaura alwala. Muka yi nafila, bayan mun idar ya juyo ya ɗora hannunsa a tsakiyar kaina.
ya yi min addu'ar da annabin rahama ya umarta a yi. Bayan ya gama ya kama tafin hannuna ya kalla, sannan ya ce, wannan zanen fulawar ya yi kyau. Ni dai shiru na yi, ban ce masa komai ba. Daga nan muka je muka kwanta. Washe gari tun da asuba ya tashe ni, muka yi sallar asuba. Ba mu koma bacci ba, muna ta karatun Alkur'ani har hantsi ya fito. Bayan mun gama karatun, muka ɗan koma muka ci gaba da bacci. Ba mu dade da kwanciya ba, na farka. Sai na wuce tsakar gida, na gyara ko'ina. Sannan na shiga kicin na haɗa mana kayan breakfast, sannan na je na yi wanka, na yi kwalliya, na dawo na koma inda nake na ci gaba da bacci na. Da ya tashi sai ya ga ko'ina da ko'ina a gyare, sannan ga breakfast a haɗe, sai ya yi ta mamakin waye wannan abun. Sai ya zo ya tashan, ya ce yaushe kika tashi kika je kika yi wannan aikin. Sai na yi murmushi, ya ja hannun shi muka wuce dining table, muka zauna muka yi breakfast tare, sannan muka ɗora abincin rana. Bayan na gama, da kanshi ya ɗauki na mama ya je ya kai mata. Ni kuwa na yi wa momi waya ta turo min su Khadija. Su na aika suka kai wa maƙotana nasu. Na ba su na momi suka tafi da shi. Haka muka cinye sati guda. Yaya ne yake taya ni duk aikin gida. In dare ya yi kuma sai dai ya lallaɓa ni in yi bacci. Har tausayinsa nake ji. Yau ma kamar kullum ina kwance kan cinyarsa. Yana bani labari, yana shafa kaina kamar wata mage. Na yi lamo ina jinsa, can sai ya ce min ciki na ciwo yake min. Kin san ban cika son cin abinci mai nauyi ba da daddare. Na je gurin mama ne na tarar ta yi tuwo, shine na ce ta zuba min in ci. To ina tunanin shine yake damuna. Wash, na ɓata fuska, sai na ce sanni yaya, ka tashi mu je asibiti. Tun da dare bai yi ba, ya ce a'a bari kawai in kira baban Hinat ya kawo min maganin da zan sha. Ya kira shi suka gaisa. Ina ji yana faɗa masa cikinsa ne yake masa ciwo daga wajen ƙasan mararsa. Safwan ya ce a bani wayar. Bayan mun gaisa ya gama tsokanata ya ce amarya ciwon angon ki fa naki ne. Ki yi ƙoƙari don Allah idan ba so kike yi ya mutu ba. Da sauri na ce wallahi ban shirya ta kaba ba. Me zan masa? Maimakon ya yi min magana sai ya ba wa maman Hinat. Ya ce hai amaryar shagali, ko da yake bulala ya kamata in miki. Da iliminki da komai, haba kar ki zama irin mutanen nan mana. Mai gidanki fa wannan rashin lafiyar da yake, ya ce maganinta. Sai na ce ba farowa nake masa ba, kuma ki tambaye shi. Ta ce oho dai, ki dai san abin yi. Ni dai gani nan ni da angona, za mu lula sararin samaniya, sai kun taho. Na yi tsuru da idanu, al'amarin ya fara bani tsoro. Ni to ya zan yi? Zan ce masa ya zo ne ko kuwa? Sai ya ce min, ya faɗa miki maganin? Na ce cewa ya yi, ina dai ina. Ni fa wallahi ba laifina ba ne. Sai ya ce ƙyale su, ba laifinki ba ne, yi kwanciyarki, zan sha magani. Abin ya ƙara bani haushi, wai ko ni zan neme shi ne? Sai na kwanciyata kamar na yi bacci. Bayan na kashe fitila, a cikin wannan daren mun sha soyayya sosai, an rama wa soyayya bashinta. Washe gari yaya ne ya haɗa mana kayan breakfast, amma yau sai na ji na tashi da jin kunyarsa sai rufe fuskata nake. Da ya lura da hakan, sai ya ci gaba da tsokanata. Wallahi ni tausaya miki na yi, ina ganin ki ke yarinya ce ƙarama, ashe kin girma. Sai na harare shi. Sai na ce wallahi ni ka bari, ni tun da ma tsokanata kake yi, yau zan tafi gidanmu. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.